ya kamata a ce na ci shi kafin Allah ya kama wani. Assalamu alaikum. Barka dai. Yawwa an yi lafiya kwana biyu. Lafiya da wucewa nan ce bari na dan biyo ta nan. Alhamdulillah. Allah ko? Wallahi amma tun daga abinci kaga ai komai normal. To ai baka san wani abu ba. Ganin nan nawa da ka gani ko? Ai wannan abincin daman duba ne in ga cewa menene akai. Da yanzu sallah ce zan yi ma na duba na ga wannan kai kuma Allah ya kawo. To ai kamata ya fara cin abinci. A'a ai tunda ni ciki na a cike yake so nake in yi sallah kamar raka. Idan ya rage sannan sai in wannan bari na aje abincin nan. Insha Allah. Insha Allah. To yanzu dai sallah zan yi ko daga nan zaka dan dawo dai babu wannan. To in kuma wucewa zaka yi kuma to. Bari Allah gwara dai ka wuce. Bari in zauna sai an busa kawo a nan. A'a Allah ba ba. Baraka 100 ce zaka yi ba. To ai ba komai. Bari in zauna ana sai an busa kawo mu gani. Allah to ba ku Allah ba. A basu. Na basu ne kake anan. Wallahi zuwa ne wajen zaban tele kuma wai. To na zo da shegiyar ne ka gane ta babuwa. Amma kuma sai ya ce wani ya ta a to ne wannan mu ma ai dukkan wajja ce yana da yawa kai ma yin wa kike dide ai da kai amma kan wajja ce ai ina jin ko wannan sallar ta shi ba mai karewa ba ce dan wannan kai da kallo yanzu kenan a to kuma to ne wannan let's go wai ya ne ka rade wajen dauko a ba ya riga